Da zarar kun shiga wannan tasha tamu mai albarka Matafi TV, a yi ƙoƙarin danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. To sai mu danna cikin shirin gadan-gadan. A cikin labarin namu na akasin so kashi na farko, Khairat tana tafiya wajen da Adam ya ɓuya. Tana kira Adam, Adam kana ina ne? To shikenan na san ɓuya kai a wani waje. Amma idan ka bari har na rufe baki na zan tafi kuma ba za ka sake gani na ba. Adam ya yi sauri ya fito daga inda yake a ɓoye ya ce ba za a yi haka ba, ki tsaya Khairat, kar ki tafi. Jikinsa a sanyaye. Khairat ta tsaya. Saboda me zan tsaya? Kana ganin abu mai kyau ne ka ɓoye wa yarinya? Kana neman jefa ta cikin damuwa da tashin hankali? Adam ya ce ba daidai ba ne, amma ke kina ganin ya kamata ki bar mutum ya ta faman jiran ki kamar mai saye da sayarwa? A rinka tunawa da lokaci. Ta murmushi, kai mai sayarwa ne kuma ka sayar ribar da ka samu a kaina baka taɓa samun irin ta ba. Lokaci da na ɓata ma dan Allah kai hakuri. Adam ya ɗan yi murmushi, baki ɓata min lokaci ba, idan ina tare da ke ce manomin lokaci na ko kaɗan bani da kore. Khairat ta mai wani kallo ta yi murmushi. Kin ga sarauniyata, ni fa mallakin ki ce, za ki iya yin duk abin da kika dama da ni. Khairat ta kura masa ido kawai tana kallon sa, sannan ta ce Adam ina son ka, soyayyar ka ta ratsa jinin jikina da zuciyata, sai dai kuma ina gudun abin da zai je ya dawo. Khairat ta ɓata rai, alamar akwai damuwa a fuskarta. Adam ya ce Khairat lafiya, naga yanayin ki ya sauya, menene yake faruwa? Khairat ta ce akwai matsala, dama mahaifina ne ya sa ranar aure na da ɗan gidan abokinsa, mutane ne masu dukiya, iko, tarin kadara, kuma ya faɗa mahaifina cewa zai kula da ni fiye da kowa har da kai Adam. Adam ya yi nuni da hannunsa. Dakata Khairat, wannan maganar banza ce, babu wanda zai iya kwatan irin so da ƙaunar da nake yi miki a duniyar nan, mutum ko aljan, babu shi, ƙarya ne. Na san wannan haɗi ba da san ranki za a yi miki ba, ki haɗa kayanki mu bar garin nan mu tafi wani garin mu ci gaba da rayuwarmu. Khairat ta ce ba zan bi ka ba saboda ina matuƙar son iyayena, abin da ya fi dacewa da mu rabu da juna. Ina ganin ta haka ne kawai iyayenmu za su yi alfahari da mu ko da bayan rabu. Ta juya ko kallon Adam ba ta ba. Adam ya ce ki sani dukkan abin da ya same ni ke ce sila, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Adam ya faɗi warwas a ƙasa. Khairat ta waigo da sauri. Adam dan Allah ka tashi, da wasa nake maka ba jarumi na, ma'abocin hikima, hankali, ilimi, haƙuri. Na san da wasa kake yi min, ba za ka so rabin ranka ta samu tawaya ba. Kana yawan faɗa min cewa ba za ka rabu da ni ba, ka tashi ka gaskata maganar ka masoyi. Adam shiru na kwance, jikin Khairat ya yi sanyi, hankalinta ya tashi. Can sai ga wasu bayan Allah su biyu sun zo wucewa Malam Isa da Malam Ilu. Baiwar Allah, me yake faruwa, ko kina buƙatar taimako? Malam Ilu ya ce ka san haka masu mota suke, da zarar sun buge ka sai su gudu ko tsoron Allah ba sa ji. Wannan zamani Allah ya kyauta. Khairat cikin shekar kuka, wallahi ba mota ce ta kaɗe shi ba, matsalar kai da kai ce, matsala ce ta soyayya, don Allah ku taimaka min kar na rasa shi. Malam Isa ya ce Allah sarki, kaga masoyan gaskiya irin waɗannan a shirye suke su ba da rayuwarsu saboda masoyiyarsu. Ba ni robar ruwan nan da ke hannunka mu gwada ko za a dace. Ya shafa a fuskar Adam. Khairat tana fifita da mayafinta. Adam ya dan motsa hannunsa sannan ya tashi ya zauna. Subhanallah. Khairat ta tsuguna ta rike kunnuwanta. Kayi hakuri masoyi, ba na zaci haka abin zai kai ba. Idan baka hakura ba, a shirye nake na karɓi dukkan hukuncin da kaga ya dace a kaina. Adam ya yi shiru sannan ya ce masoyiya, idan so da ƙauna da kike nuna min ta gaskiya ce, kar ki ƙara furta kalmar rabuwa tsakanina da ke. Khairat ta gyaɗa masa kai, kayi hakuri. A nan maka kawo ƙarshen kashi na